Kotun jihar Kano dai har ila yau tana neman mawaƙi Ado Gwanja a kan irin waƙoƙi da yake yi na batsa, yayin da babban mai shari'a na jihar Najeriya gabaki ɗaya ya sa hannu a wata takarda domin a binciki Ado Gwanja a kan irin waƙoƙin da yake yi. Masu sauraro ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, da kar ku manta da dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryenmu zafafa da zarar mun ɗora. Kotun kuma ta ƙara ba da umarni da a ƙara nemo Ado Gwanja. Masu sauraro idan ba ku manta ba a can baya kotu ta taɓa ba da umarni domin a nemo duk inda Ado Gwanja yake a hukunta shi akan irin waƙoƙin batsa da yake yi. Yayin da mutane suka fito suke Allah wadarai ga wannan hali da Ado Gwanja yake neman sa kansa. Yanzu kuma hukumar tace waƙoƙi da fina-finai ta yi magana akan irin abubuwan da yake faruwa akan Ado Gwanja. Yayin da wasu suke cewa Ado Gwanja yana sane yake yin abubuwan nan domin a yi mai magana. Yanzu kuma shugaban lauyoyi na jihar Kano ya fito yana magana akan irin abubuwan da Ado Gwanja yake yi. Yayin da shugaban tace fina-finai da waƙoƙi sun ba da umarnin dakatar da Ado Gwanja akan kai ya ƙara yin kowace waƙa, saboda irin abubuwan da yake aikatawa idan ya je yin fati ko kuma wani abin makamancin haka. Da kotu ta ƙara ba da umarni akan Ado Gwanja. Masu sauraro kar ku manta da dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryenmu zafafa da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraro kamar yadda kuka sani da mawaƙi Ado Gwanja yana neman shiga masifa, yayin da wasu ke cewa bakinsa ne yake janyo masa. Duk sati sai Ado Gwanja ya fitar da waƙoƙi marasa daɗi kuma na batsa, yayin da shugaban lauyoyin jihar Kano ya ba da umarni domin a nemo mai Ado Gwanja akan irin abubuwan da yake aikatawa. Yanzu kuma haka jihar Kano ta ɗugunzuma neman Ado Gwanja akan irin abubuwan da yake aikatawa. An ba wa sojoji da kuma 'yan sanda umarni domin su nemo Ado Gwanja a duk inda ya shiga. Yanzu kuma Ado Gwanja ya rasa inda zai sa kansa. Ya sa an buga masa biza ya bar Najeriya gabaki ɗaya. Yayin da Ado Gwanja in dai ya ji ana neman sa zai tattara ina shi ya bar jihar Najeriya gabaki ɗaya ya tafi wata ƙasar, sai ya ji ƙura ta lafa zai dawo ya zo ya kashe kes ɗin da kansa. Yanzu kuma kotu ta ƙara ba da umarni akan aje duk inda Ado Gwanja yake da kuma inda ya shiga a nemo shi domin kotu ta hukunta shi akan irin abubuwan da yake aikatawa. Masu sauraro ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka. Kar ku manta da dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawa. Kamar yadda kuka sani dai masu sauraro, Ado Gwanja fitaccen mawaƙi ne na masana'antar Kano da shirya fina-finai, yayin da kuma Ado Gwanja ya fito ya nuna wa duniya cewa shi ba laifin da yake aikatawa. Kawai kotu ce take son ta mai sharri kuma a kama shi. Yanzu kuma shugaban lauyoyin jihar Kano gabaki ɗaya ya fito ya yi magana akan iskancin da Ado Gwanja yake yi na lalata 'ya'yan mutane da waƙoƙi. Masu sauraro kar ku manta da ci gaba da shigowa cikin channel ɗin nan da dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawa don samun fitattun labarai zafafa da zarar